suka ce an nuri na duk inda za ni biyo ne taho mu tafi. Matar mutum kabari na samun yarda duk inda za ni biyo ni taho mu tafi. Komai ake so akwai dalili, na fara ƙaunar ki ba misali, da ke nake so mu kwance kulli, na toshe kunne da masu ƙauli, mu haɗa kai don mu toshe balli, mu kyale duk masu yin su ali, tuna ƙashi ke fitar da alli, akan ki an ka kira da ɗan kadadi. Zuciyata take muradi akan ki niza na ɗaura sirri, na sai da raina fage na shaɗi, zama da ke za na samu buɗi, keke ka saba haniyin fasadi, ƙarfin ki gona ya zarce rodi, mai ilimi za a ce wa gardi, raba mazin tsindima cikin radi. Suka ce an nuri na duk inda za ni biyo ne taho mu tafi. Matar mutum kabari